kar ku manta ku taɓa subscribe ku kuma danna ƙararrawar sanarwa da adadin jama'atu izalatul bidiya wai kamati sunna shugaban kungiyar Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, shugaban majalisar malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, daraktan yan agaji injiniya Mustapha Imam Sitti. Na gayyatar jama'a zuwa taro na wuni biyu kan samar da ayyuka da dogaro da kai karkashin daraktan wannan sashi na Jibius Sheikh Injiniya Aliyu Burga Azare da kulawar shugaban Jibius na Bauchi Malam Garba Hassan Esquire. Za a gudanar da taron a masallacin Juma'a na Gwallaga da ke garin Bauchi a ranar Asabar da Lahadi 6 da 7 ga watan nan na Nuwamba. Babban bako na musamman mai girma shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Ibrahim Lawan, bako na musamman kakakin majalisar wakilai Femi Bajabiya Mila, mai masaukin baki gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Gawaran Bauchi, uban taro mai martaba sarkin Bauchi Dr. Rilwanu Suleiman Adamu, uwar taro ministar ma'aikatar jin kai Hajiya Sadiya Umar Faruk. Allah ya ba da ikon halarta. Amin. Sanarwa daga babban sakataren GBS Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna